inda yake zama ko Malam, ka san ta? Wannan wai? A ban san ta ba. To ka san ko ni waye? Kai police ne kawai na kai. To kanwata ce. Kanwanka? Kanwata ce. To. Kuma ta zo ta same ni. Ta ce ka mata ciki. Kai. Sherin banza, sherin wofi. To ni ban taba ganin wannan yarinya kuma ban san ta ba. So kake ka ce sheri ta ma? Sheri ne mana. Kin je an miki ciki, kin rasa waya miki ciki zaki zo ki lakada mu? To wallahi ƙarya kike yi. Ni dai ban san ta ba. Malam dakata. Ba wasa na zo mu yanan ba fa. Ka faɗa min gaskiya in ba ka ba yanzu da mu je. DPO ma ta yanzu da kai. Don an taɓa kanwata. DPO ba ka ce ranka da dai. Kana mamaki ne? Ni fa duk wani abu da hukuma wallahi ba na so. Ranka da dai ka zo mu yi magana kawai. Ba a ka san duniya shi nake yaki? Duniya 266 nake yaki ɗan sanda. Bara da rena mu wani. Kawai ka zo mu magana. Don Allah magana ɗaya kawai za mu yi da kai. In yaso sai ka zo ka tafi da ni. Za mu je da kai station. Za mu je. Amma da kace baka sani ba fa. Kai yadda Allah ki shiru da. An ki ayi shiru da Allah. Da ta ce baka san ta ba. Ka zo don Allah mu yi magana. Don Allah ni bana so duk wani abu da hukuma ni bana so wallahi. Ka zo. Ki tsaya nan ina zo. Wato ba dan ka dade. Ina ji duk wannan abin da zai faru ya riga ya faru. Ni ba duk wani abu da hukuma wallahi bana so. Matsala ta da hukuma su je su karka mai kai. To da kace baka san ta ba. Tsautsayi ne ya rubuta. Kuma dan abun da nan wallahi ban taba tsammanin ciki zai cika ba. Ka rena hukuma. Duk abun da kai na. Duk abun da zamu yi nan ka dade. Ni ka gani nan ba na ta. Kai na. Nan ka dade duk abun da za a yi don Allah ga wannan. Me so duk abun da zai faru ni dan sanda aka ba mace hanci. Nan ka dade. Duk ai bana son magana ta yi nisa ne. A taimake ni don Allah ga wannan. Dan ka dade a dan karɓa dai zai amfani. To kai dama akwai irin wannan ka tsaya muna ta jahi. Ai ba na son na dauka to in za ka dinga ba da irin wannan. Allah musa daura ki. Musa za mu haɗu nan gaba ranka da rinjin same ta. To ranka da. Are kiyaye. Ba damuwa. Kiyaye. Dan sanda abokin kowa. In tambaye ki ma. Ke kika je gurin shi ko shi zo dauke ki? A shi yake ma. Da kafan ki giya ne ko daga ki a wuya? Da kafa na mana. Wannan laifin ki na farko ki. Da kika je shi yasa ki daki ko ke kika shiga? Na shiga. Takalman ki a waje ki ya bari gwa ciki. Da shi na shiga. Laifi na. Ke babba ce. Ta kika kulle kofan ko kuwa shi ya kulle? Ni na kulle mana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin bata mana sunan ziga. Kin bata mana sunan ziga. Da ba kin saba. Ki ya ga ki ya ga cikin.